ku danna subscribe, kana ku danna kararrawar sanarwa ta yadda da mun ɗora sabon bidiyo za a sanar da ku. Mun gode. Ya Mahmud, me matsalar ka da Sumayya ne? Me yasa ta ringa raba kafa? To shikenan ba za ta yi samari ba? Ni ina da wata budurwar ne? Yawwa sarauniya. Ni ba sarauniya bace. To kai wannan baka magana ne? Suna na wannan ba. To ya sunanka? Suna na Kabiru. Ke Sumayya, me yasa kike kuka? Ba abin da ya shafe ka bane. Hajiya, saboda me Sumayya take kuka? Da Mahmud. Ke Sumayya kina son Mahmud ne? Ina son Mahmud. To shi Mahmud din yana son ki? Ina so na fiye da yadda. Idan baki same shi ba, za ki so ni? Ba zan iya son wani ba. Ko da za ki wata ɗaya baki gan shi ba? Ko da zan yi shekara 10 ne ban gan shi ba. To idan aka ce Mahmud yana da wata budurwar, za ki daina son sa? Ba zan taɓa daina son shi ba. Ke Hajiya, da gaske ba ki son Mahmud? Gaskiya ne. To saboda me? To kuma shine mutumin da ya dace da. Saboda shi Mahmud din bai taimake ku ba? Ba wai na ce Mahmud bai taimake mu ba. To dan me? Sai dan ya fi Mahmud ganin daraja ki. To kai yari mana kamar baka matsu Sumayya ma ta dawo ba. Ni ma kaina na matsu ta dawo din. Umar, me matsala abin da ke faruwa ne? Dukkan abin da ya faru ne kai. Rukayya, da gaske Sumayya tana da wulakanci? Ba ta da wulakanci. Kuma Za ki bari wani sakare ya bata ta? zan bari wani sakare ya daura ta akan hanyar haka ba.